Abdullahi mai raƙumi Abdullahi Jagora Kwankwaso. jagora Jagora Kwankwaso. jagora Kwankwaso Jagora Kwankwaso. mai nasara Kwankwaso Mai nasara Kwankwaso. jagora Kwankwaso Jagora Kwankwaso. na ce ku ba mu gidan salo-salo kada ta sha hankali Jagora Kwankwaso. dan Musa za mu yi wa waka ku ji mai tawakkali Mai nasara Kwankwaso. jagora wanda ke da alƙibla gashi jantili Jagora Kwankwaso. jagora Jagora Kwankwaso. jagora Kwankwaso Jagora ina Kwankwaso. matasa sai maharraga madugun yana tafi Jagora Kwankwaso. dan Musa ko ja da kai sai ka kai shi karkifi Jagora Kwankwaso. Mugan karfe shafaramniya lokacin mu ne tafi Jagora Kwankwaso. dodo ta abokan gaba ka gagara ba yaro ba ba za su yi tasiri ba wa za mu bu ba zaki ba Jagora Kwankwaso. baka kauce alƙibla ba Mai nasara Kwankwaso. ka ja ta waga mun karba Jagora Kwankwaso. goga a taya ma babba Mai nasara Kwankwaso. a taɓa sama ba yaro ba Jagora Kwankwaso. jagoran jagora ne Mai nasara Kwankwaso. jagora Kwankwaso Jagora Kwankwaso. kowa ya bu madugu ga jirgi na fito ga ayari ka rago ka ja maza da kayan aiki samfuri Musa kai daban da gaula da su o'o ja'iri ka gagara sun sani sarai sai da su ta sunturi jagoran dai ake kira kawai har cikin gari jagora jagora Kwankwaso mata ku yo guda ga Kwankwaso jama'a miyo tafi ga Kwankwaso dan daga hannu Kwankwaso nisa lotu Kwankwaso tutar takarar kasa zo ka rike Kwankwaso dan Musa lokacin ka ne a yi ɗamara Kwankwaso ku kara faɗi Kwankwaso na ga su o'o ba su so mai nasara Kwankwaso mai jama'a Kwankwaso mata ma naka ne matasa ma naka ne dattijai ma naka ne sojoji ma naka ne ɗan sanda ma naka ne ɗan road safety naka ne civil defense ma na ga naka ne ga karota ma naka ne DIO ma naka ne to a shaidai zamanin ka ne dan Musa lokacin ka ne ga 'yan kasuwa naka ne ga manoma ma naka ne ma'aikata naka ne masarautu naka ne malamai wasu na ga naka ne ɗalibai ma na ga naka ne mafarauta na ga naka ne ga tijjani na gandu naka ne mai raƙumi Abdullahi naka ne abba ke Yusuf shi ma naka ne dubuti kuma ratuma naka ne jagora Kwankwaso jagora zata ga arewa jarumi dan hajiya da hakimi miji na salama gaisuwa kuma gaishe ka hadimi tauraro ne cikin samaniya na Ali jarumi turmi na tsakar gida sha daga ogan mu Kwankwaso cikin kaukai wa yan hamayya kadara su mabiya komai kai su ya hassada ka zarcewa makiya na guran ka tabara ne ya dafa maka za su sha wuya
kwankwaso. Kowace fada da ta sarkin mu na mu kwankwaso. Jagora kwankwaso. Saura biyu ta ki taunuwa na ji zuma da magani. Jagora kwankwaso. Daga nan tanderu na gurasa ai za a sha ɗini. Jagora kwankwaso. Maganar tafiya ta kwankwasiya mun ɗaura janjami. Jagora kwankwaso. Za mu bi wanda zai fitan mu a kunya kwankwaso. Jagora kwankwaso. Kaja sun ji maza ka kayar da yan uba. Jagora kwankwaso. Ku gaya musu yanzu za mu fara na gaba gaba. Jagora kwankwaso. Yawan mutane shi ake bukata ba rumfunan su ba. Jagora kwankwaso. Muna yin godiya ga Allah da ya ba mu kwankwaso. Jagora kwankwaso. Abinda suke bakin ciki Allah ya kai mu lokaci. Jagora kwankwaso. Dama ce muke jira zabe ne za mu ci. Jagora kwankwaso. Ba ma dogaro gurin wani shi zai ba da ci. Jagora kwankwaso. Allah shi yake da mulki zai ba wa kwankwaso. Jagora kwankwaso. Ayi kurin a sallama maka koko a sha wuya. Jagora kwankwaso. Mai tawaga ta taru mai karin jayi dukiya. Jagora kwankwaso. Ba ka batun su o'o ma wanda suke kiran tsiya. Jagora kwankwaso. Zaki ka wuce sa'a dan Musa kwankwaso. Jagora kwankwaso. Allah ya dade mu lafiya Allah ya kai mu lokaci. Jagora kwankwaso. Za a yi wa ta gangani an fuskanci hayyaci. Jagora kwankwaso. Tusa ta furewa bodari mun ga tabbaci. Jagora kwankwaso. Babu gudu babu jaba ya sai kwankwaso. Jagora kwankwaso. Dole na gaida dan gida mai kaunar ka kwankwaso. Jagora kwankwaso. Abdullahi mai raƙumi masoyi ga kwankwaso. Jagora kwankwaso. Majazubi ne cikin ɗariƙar tafiyar ka kwankwaso. Jagora kwankwaso. Abdullahi mai raƙumi masoyi ga kwankwaso. Jagora kwankwaso. Na gaida mahaifiyar ku domin ta haifi yan halak. Jagora kwankwaso. Na ce hajiya Habiba ce mahaifiya halak malak. Jagora kwankwaso. Allahu ya kara lafiya dan kin haifu dan halak. Jagora kwankwaso. Mahaifiya ga Murtala jan waina gaida ke. Jagora kwankwaso. Sannan mahaifiya ga Shamsu Ahmad ke galadu gaida ke. Jagora kwankwaso. Mahaifiya ga Abdullahi ke uwar mu ce. Jagora kwankwaso. Abdullahi mai raƙumi masoyi ga kwankwaso. Jagora kwankwaso. Ibrahim ganna ciyaman dole na gaida kai. Jagora kwankwaso. Na jami'a da gaisuwa baitukan da nai da kai. Jagora kwankwaso. Shamsu Ahmad gala dukansu la na sa da kai. Jagora kwankwaso. Hotoran arewa kansila kai za mu kai. Jagora kwankwaso. Shamsu kansilan mu ne. Kuma dan jam'iyyar mu ne. Mai san taimakon mu ne. Shamsu Ahmad Galadi ne. Hotoran arewa ne. Kai mana kansila rike. Ka zo ka yi kansila cefe. PDP gidanka ce. Kwankwasi a aƙidar ka ce. Yusuf Jibrin oyoyo jagora na gaida kai. Da nura ofisa nura waka ta har da kai. Jagora kwankwaso. Abdullahi mai raƙumi ya ce na gaida kai. Jagora kwankwaso. Ina kake Murtala janwe ga gaisuwar kana. Jagora kwankwaso. Abdullahi mai raƙumi ai dan uwanka ne. Jagora kwankwaso. Na gaishe ka Mustapha Fefe na sa da kai. Jagora kwankwaso. Fefe da gaisuwa tafiyar gida da kai. Jagora kwankwaso. Bashir sanata da dingina dole muna ji da kai. Jagora kwankwaso. Sanata dan gwagwarmaya waka na sa da kai. Jagora kwankwaso. Jagora namu ne. Jagora kwankwaso. Kowa ya bu madugu ga jirgi na fito ga 'yan kasa. Kowa ya bu madugu ga jirgi na fito 'yan kasa. So abu madugu ga jirgi na fito cikin kasa. Kowa ya bu madugu ga jirgi na fito 'yan kasa. Kowa ya bu madugu ga jirgi na fito gida gida. Kowa ya bu madugu ga jirgi na fito 'yan kasa. Cikin kasa. Kowa ya bu madugu ga jirgi na fito 'yan kasa.
jagora kwankwaso jagora kwankwaso jagora jagora kwankwaso mai nasara kwankwaso